أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. جماعة من مكوا دكوا فاتم الكيري سنما نمكوا بركة ساكي كسنتي وادمو أولنا قدامي البركة. Yau a cikin ikon Allah muna ɗauke da fa'ida wacce ake yi in an shiga cikin ƙunci da tsanani na rayuwa. Za a ga ƴan lokuta muna bayani kan abin da ya shafe su kusan saboda halin da ake ciki kenan yanzu. Shi ne isa maka ga ya dace mu ringa kawo fa'idojin da suka yi daidai da yanayin da wato ake ciki. Don haka yau ma muka saki zo muku da wannan fa'ida mai albarka, wacce insha Allah ta'ala aka lazimce ta to za a samu sukuni, za a fita daga ƙunci da baƙin ciki na rayuwa insha Allah. Wannan fa'ida mai albarka yanda za a yi mutum duk lokacin da ya yi da zai yi nafila, misali kamar bayan sallar isha'i mutum zai yi, ko da shafa'i da wuturi ne in yana yi, in ya kammala sai ya zauna ya istighfari, ya salatin annabi, ya haylala, sai ya yi wannan ya hayyu ya qayyumu bi rahmatika astaghisu, ya hayyu ya qayyumu bi rahmatika astaghisu. Mutum zai yi bashi da adadi iya inda mutum yayi sai ya tsaya sai ya yi addu'a, iya inda mutum yayi sai ya jira sai ya yi addu'a, sai a yi addu'a, sai a roƙi Allah subhanahu wa ta'ala ya yaye shi wannan ƙunci na rayuwa. In kuma mutum ya kasance bi shafa'i da wuturin kenan, yana iya yin raka'a ko da biyu ce bayan sallar isha'i da daddare. Tun daga bayan sallar isha'i dai har zuwa wurin kusan irin uku hudu duk za a iya insha Allah, duk za a iya gabatar da wato ita nafilai, sai a yi wannan fa'ida ta ya hayyu ya qayyumu bi rahmatika astaghisu. Insha Allah ta'ala za a ga ɗauki gudun Allah subhanahu wa ta'ala cikin ikonsa da ƙudurarsa. Duk wanda ya yi wannan to zai ga ɗauki wurin Allah insha Allah, za a fita daga wannan ƙunci da tsanani insha Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, yi mana maganin abun da ba mu iyawa, ya kare mu daga dukkanin shauri na mutum da na aljan. Don haka nan muka zo ƙarshen wannan fa'ida mai albarka. Mu ne kowa da kowa fatan alkhairi. مع السلامة.